Masana tattalin arziki da kuma bincike kan lamarin tsaro suna kallon cewa badakala da rashin tsaron da ke faruwa a yankunan Afirka tamkar yadda aka zargi cewa akwai sa hannun manya-manya. Ma'ana dai ana zargin wasu daga cikin jigajigai a yankunan Afirka da suka shafi Najeriya da kuma wasu yankuna na Afirka. Yanzu haka dai a cikin wannan sati hukumar 'yan sanda ko kuma a ce DSS masu bincike kan lamarin tsaro suna tuhumar shehin malami kuma fitacce a duniya Sheikh Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad Gumin da ya yi ƙaurin suna wajen shiga tsakanin gwamnatin tarayya da kuma 'yan bindiga. Ma'ana wajen yin sulhu domin kwato wasu da aka kama aka yi tsare da su. Dr. Gumin na iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya shiga cewa domin a samu sasanci na karɓo waɗannan mutane. Sai dai kuma Dr. Gumin ya koka a na kwanan nan inda ya bayyana ma sashen Hausa na BBC cewa tsaka mai wuya yake shi kansa. Domin kuwa ɓangaren 'yan bindigar suna zargin ma'ana dai yakan shiga tsakani ne wanda kuma aiki ne mai haɗari. Shagumin da ya bayyana ma BBC Hausa cewa a cikin tsaka mai wuya yake domin kuwa su kansu 'yan bindigar suna zargin yana karɓar wasu maƙudan kuɗaɗe ne daga hannun gwamnatin Najeriya. Sannan kuma su yana walinke su bai a ganin su. A gefe ɗaya ta kuma gwamnatin Najeriya na kallon cewa da ta Ahmad Muhammad Gumin tamkar tare yake da waɗancan 'yan bindiga. Ko dai a kwana-kwanan nan an lissafo mutane kusan 12 da ake masu zargi da hannu a badakalar da ake aiwatarwa a rashin tsaron Najeriya. Kuma dai matsalar ta rashin tsaro ana kallon tana shafar Niger, Mali, Burkina Faso da kuma yammacin Afirka. Wasu kuma na kallon cewa Turawa ne kawai ke kitsewa kuma suke ɗaukar nauyin waɗannan 'yan bandit. Sai dai ya zuwa yanzu Ahmad Mahmud Gumin da aka bincike shi ko kuma DSS suka gayyace shi har yanzu babu wani cikakken rahoto dangane da gayyatar da ake masa da kuma tuhume-tuhumen. Sai dai yana fuskantar kalubale ne a bangarori guda biyu inda gwamnatin Najeriya ke zarginsa da haɗin gwiwa da 'yan bindigar. A gefe ɗaya su kuma 'yan bindigar suna zargin da ana bashi kuɗi baya basu. Wannan dai ba shine karan farko ba da ake zargin wasu jigajigai malamai da kuma masu sharhi ganin cewa wannan lamari ne na tsaro.